Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yanzu ya fito ya yi raddi a kan 'yan zanga-zanga, domin kuwa ya fito ya yi maganganu iri-iri marasa daɗi a kan al'ummar da suka fito zanga-zanga a jiya, wanda hakan ne ya jawo ƙalubale tsakanin al'umma da kuma shugabannin ƙasa baki ɗaya. Suna faɗa ana maida musu martani. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito yana ƙalubalantar mutane wanda suka fito zanga-zanga har suke taɓa kayan al'umma, wanda harakan da suka yi abu ne mara kyau, domin kuwa kayan da ba naka ba in ka suke ka taɓa sa to ka riga ka yi sata, tunda ai ba naka ba ne. Bola Ahmed Tinubu ya fito yana ƙalubalantar 'yan Maiduguri na ganin irin zanga-zangar da suke ƙoƙarin su fito, ba zanga-zanga za su fito ba, ta'addanci kawai za su fito a garin Maiduguri. Kai tsaye ya sa gwamnatin Maiduguri ta saka kafiyu kada su sake su fito zanga-zanga, domin an samu 'yan ƙunar baƙin wake a cikinsu, har sun fito suna dasa bama-bamai, ana kashe rayuka, ana kashe kuma al'umma, wanda hakan ne yasa Bola Ahmed Tinubu ya fito yana ƙalubalanta, take ya ƙalubalanci jama'ar Kano baki ɗaya, wanda su ma sun fito sun yi zanga-zanga, amma kuma sun fito sun yi zanga-zangar da bai kamata a ce kamar 'yan Kano ne za su fito su aiwatar da wannan abun ba. Kai tsaye Bola Ahmed Tinubu ya ƙara maidawa Kano martani da kuma Maiduguri, wanda kan abin da suka aiwatar wajen zanga-zanga. Maiduguri sun fito har da 'yan ƙunar baƙin wake sun fito suna dasa bama-bamai. Kano kuma sun fito suna sace-sace na kayan al'umma.